marayu ambata ku nake yi don an hata mani a cikin kirji kan su ku nake yi don na farin da kwalla. Assalamu alaikum. Karamakallahu. Mai kyauta ba. Alhaji Usman, kwana biyu. Wallahi lafiya kalau. Alhaji Usman ina ka shiga ne kwana da yawa baka ganuwa. Wallahi malam na je wani gari ne. Wajen kwana na da yawa. Sai jiya na dawo. Shine ina dawowa na ce dole in zo wajen ka mu gaisa. To, ya aka same mu? Wallahi malam na je wani gari ne. Gashi yanzu na dawo. Na gari gaba ɗaya ya canja. Yara su yawo suke a gari. Gaskiya ne Alhaji Usman da ka dawo ka fahimta. Gari yunwa, ga marayu, duk babu wani mai taimaka musu in ba Allah. Ya kamata a ce a ringa taimaka wa marayu saboda Allah. Marayu ambata ku nake yi don na farin da kwalla. Sallama. Sen kasar yunwa nan ba ta bani je garin nan ba. Bari in je ko zan samu abu. Yan garinmu ku zo ku zauna, zancen marayu ne nufina, wurin marayu yau na auna. Ga kwalla a ido na zuciya kuka da raina. Marayu ambata ku nake yi don na falga kwalla. Yau gari falga marayu. Alhaji dan Allah a taimaka mu. Yunwa yake ke kwana na biyu ban ci abinci ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam kaga abin da nake gama ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gani ko? Yanzu kawai wannan zancen amma kaga abin kamar almara ya zo ya faru. Malam, wannan dan gidan marigayi Alhaji Ibrahim ne. Wanda ya rasu kwanan nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, marayan nan ne kenan. Wallahi. Na'im kai ne? Dama na a gidansa nake wanke wanke. Iyayensu suka rasu shine rayuwar gidan gaba ɗaya ta canza malam wallahi. Ya gari ya mun ka kwana, yan garinmu ku zo ku zauna, zancen mai. Barka da yamma. Khalifa ina ka shiga tun safe wani guda sai da kana ina ta neman ka. Wallahi. Malam wallahi na dan yi bako ne sai na raka shi nan kofar Nasarawa. Nan mun je wuce ma na ga wani gidan marayu wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam abin na dagan hankali wallahi. Marayu ne a ciki ba a kula da su. Abin ya daga hankali wallahi malam. Duk ga masu kuɗi kamata a dinga zuwa ana taimaka. Nan Nasarawa Khalifa. Kofar Nasarawa nan? Gaskiya ne. Ai ka kyauta ma ka je ka wuce kai ziyara. Isa ko manzon Allah abin da ya ce man ahsana ila yatimi aw yatimatan. Duk wanda ya taimaka maraya to haka babban dan yatsa ne da karamin nan suna tare da manzon Allah. Mutane sun manta da wannan garabasa. To yanzu Khalifa me san da kai taimako za a yi nemi gidan nan? To malam sai dai yana nan dai kofar Nasara gidan sai a neme su a lambar waya 0803925 2095. Malam ko kuma a neme su a 070 41 44 4295. Shine lambar da za a iya samu su ga mai sanya kai taimako. Wannan yaron malam zan tafi da shi gidana. In na je da shi gidana a mai wanka a bashi abinci. Gaskiya ban tausayi mutuƙa.